Domin neman falala a wurin Allah da kuma karrama watan Ramadan, wata mai girma mai falala, tsohon kwamishinan kuɗi na jihar Zamfara, Hon Sufyan Bashir Yuguda, SBY, ya shigo a birnin Gusau, inda ya gayyaci shuwagabannin jam'iyyar APC a matakin ƙaramar hukumar mulki ta Gusau, wato ƙaramar hukumar da ya fito, domin shan ruwa a farfajiyar gidansa da ke GRA a birnin Gusau. Manufar shirya wannan buɗe bakin domin yin koyi ne ga mai gidan shi, tsohon gwamnan jihar Zamfara, Hon Dr. Bello Muhammad Matawallan Maradun, da kuma jagoran jam'iyyar APC na jihar Zamfara, His Excellency Hon. Abdulaziz Yari Abubakar Marafan Sokoto. Hon. Sufyan Bashir Yuguda ya bayyana hakan ne ɗazu a wurin shan ruwan, wanda ya bayyana cewa ai manufar shirya wannan gagarumin buɗe bakin domin saduwa da ainihin waɗanda aka jima ba a haɗu ba. Ya ce manufar shirya buɗe baki dama domin ka bayyana irin jin daɗinka da neman falala a wurin Ubangiji, kasancewar wannan wata ne mai falala mai albarka. Ya ma yi kira ga dukkanin 'ya'yan jam'iyyar APC a matakin ƙaramin hukumar mulki ta Gusau da 'ya'yan jam'iyyar APC a matakin jihar Zamfara da su zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Ya ce duk da wannan ba lokaci ba ne na siyasa, amma yana da kyau 'ya'yan jam'iyyar APC su yi amfani da wannan lokacin su ajiye bambance-bambancen siyasa da ke tsakaninsu, musamman na gidaje, su zo su yi aiki tare domin raya jam'iyyar da kuma yin addu'o'i na musamman a wannan wata mai falala domin samun nasarar jam'iyyar a zaben da ke tahi na shekara ta 2027. Ya ce jam'iyyar APC jam'iyya ce mai ɗimbin magoya baya a jihar Zamfara, kuma kasancewar shi memba a cikin jam'iyyar ya zama wajibi ya zama mai kyautatawa al'umma, musamman shugabannin jam'iyyar. Don haka ma ya fara shan ruwan tare da su a yau, wanda ya ce wannan shan ruwan zai ci gaba da wayansu al'ummomin a gidansa. Ya dai yi godiya ga ɗimbin waɗanda suka samu damar ansa wannan gayyata tasa. Ga da yadda wannan shan ruwa ya kasance, wanda shugaban jam'iyyar APC Alhaji Dan Aya ya kasance a wurin. A yi kallo lafiya. Abokan shi na gwagwarmayar siyasa, shugabanni da kuma sauran al'umma daga ƙaramar kwamiti ta Gusau. Ga mai girma honorable commissioner, muna godiya a madadin dukkanin wannan al'umma da wannan karanci da kan muna da girmama da mutunta da kan muna na ganin cewa ya dace a mataki na jam'iyya ka fara da 'ya'yan jam'iyya kafin ka ci gaba da abin da za ka yi da sauran al'umma. Mun sani ya ce yana da tsare-tsare na zai gana da mata, zai gana da matasa, zai gana kuma da sauran 'yan uwa. To amma alhamdulillah, sanin muhimmancin jam'iyya da kuma shugabanci na jam'iyya yasa ce zai fara da jam'iyya kafin shi soma da sauran al'umma. To muna godiya da wannan karanci, muna fata Allah ya saka maka alheri, kuma muna roƙon sauran shugabanni masu matsayi irin naka wanda su gabata su yi koyi da irin yadda ka yi, su ma su zo su yi irin wannan zumunci. Da fatan abubuwan da ka gabatar na alheri Allah shi lullunka maka su, wanda kuma za ka yi su ma Allah shi lullunka maka su. Muna godiya ƙwarai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu girma, uwayenmu, yan uwanmu da muke nan, ina maku barka da shan ruwa. Shugabannin jam'iyya, muna maku barka da shan ruwa. Ina godiya da kuka amsa wannan gayyata ta shan ruwa. Abu ne wanda ina Abuja, sai na ga azumi ya kai 6, sai na ga to bai dace in tsaya in ce sai zuwa sallah zan shigo gida ba. Ya dace in zo in zauna da 'yan uwana, mu zauna mu yi wannan shan ruwa tare, don ina jin wasu rabon mahadu da sunan tun lokacin da Allah ya abin da ya yi muka samu jarabawa ta faɗuwa zaɓe, amma mun ɗauki wannan jarabawa ce a koda yaushe. Kamar da muka sani, wannan lokaci ne lokacin ibada, kuma lokaci ne wanda za mu yi amfani da shi mu yi ma junanmu addu'a, mu yi ma junanmu fata alheri, kuma mu yi ma jiranmu addu'a mu samu wannan matsala da muke fama da ita
ta rashin tsaro, Allah ya kawo mana sauki. Kuma mu roki Allah ya ƙara haɗa kawunan mu gabaki ɗaya mu a matsayin mu na jam'iyya, saboda mun san muna da yaƙi gaban mu, kuma yaƙin da ke gaban mu mun san da yadda Allah 2027 za mu iya ƙoƙarin mu dawo da martaban mu. Wannan abun ba zai yiwu ba, dole sai da haɗin kanmu gabaki ɗaya. Uwayen gidanmu His Excellency Matawallan Maradun da His Excellency Jagora Distinguished Senator Abdulaziz Yari, muna ƙara musu godiya da iya ƙoƙarin da suke yi da taimako da suke ma al'umma. Insha Allah mu ma za mu ci gaba, muna koyi da su ne don mu ƙara haɗa kawunan kanmu kamar da na ce. So muna godiya, kamar da nace wannan ba dandalin siyasa bane, dandali ne da muka zo mu sadu da junanmu, mu kyautata ma junanmu, mu ci abinci a yi nishadi. To na gode da wannan gayyata, ina godiya, Allah ya saka da alheri, kuma Allah mai da kowa gidansa lafiya. Na gode. Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakarwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.